kullum nakan yi wasiya da azkar guda shida da addu'o'i guda shida. Azkar shida zikirin kwanciya da zikirin tashi. Saboda wata musifar sai ka kwanta take zuwa. To kafin ka kwanta kai zikiri, in ka tashi kai zikiri. Kwanciyar da za ka yi da zikiri duk lokacin da kake bacci, bakinka a buɗe, fuskarka a buɗe, hancinka a buɗe, idanka a buɗe, duk wata musifa an ta tausi ta tarar da addu'a na jiranta. In ka tashi wata musifa sai ka tashi za ta bi ka, to sai kai zikirin tashi da zikirin kwanciya da zikirin tashi, kan mutum ya wasa da waɗannan azkar din. Na biyu, zikirin shiga gida da zikirin fitowa. Wata masifa ya a cikin gida take, wata sai ka fito za ku haɗu a hanya. To zikirin shiga gida ɗin nan da zikirin fita daga gida ɗin nan kan mai wasa da shi. Kun ji biyu. Na uku, azkarus sabahi da azkarul masa. Zikirin da ake da safe, waɗannan azkar da azkar na yamman nan, ko kana sauri ka yi su a hanya. Zikirin safe da zikirin yamma ka ai wasa da su. Kariyar da suke ba mutum da safe da kariyar da suke ba da mutum da ba, Allah ne kaɗai ya sani. Da Allah yana nuna maka ido kana ga abin da ke zubowa daga sama da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, da kai ka san cewa kawai kiyayewa Allah ce. Wasu abubuwan da idan ka baya gani suna nan suna yawo, amma saboda addu'a sai Allah ya tsare ka. To ka ai wasa da waɗannan, shine na uku. Na hudu, zikirin bayan sallolin farilla. Komai saurin da kake yi, ko a hanya ne ka ƙarasa. In an yi sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kai qul huwallahu falaq nas ayatul kursiyu, kai subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau 33, ka cike 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika. Komai saurin da kake kakkai wasa da waɗannan a bayan farilla. Zikiri na biyar, na shiga masallaci da na fitowa. Zikirin shigowa masallaci da zikirin fita daga masallaci, kakkai wasa da waɗannan. A riƙe su da kyau. In za ka shiga masallaci ka shiga da dama, ka yi addu'an nan. In za ka fita da hagu, ka yi addu'an nan. Sannan na shida, zikirin cin abinci. Daban an gama cin abinci. Don wata masifar da cikin abinci take faɗawa a shanye da ita, ko cikin ruwa take faɗawa a shanye da ita. Raka shi yasa ake son yin wannan addu'a da wannan zikiri na wato wannan. To addu'o'i kuma ka zaɓi lokutan yin su muhimmai. Daga cikin lokutan yin addu'a bayan an kira sallah kafin a tada iqama. Tsakanin nan yana cin guraren da ake amsa addu'a. Kan mutum ya wasa da wannan lokaci. Kafin sallar asuba, wannan lokacin karɓa addu'a ne. Bayan sallar la'asar, musamman ran juma'a zuwa faɗuwar rana, lokacin amsa addu'a ne. In ana zubar ruwan sama, lokacin amsa addu'a ne. Suna nan a cikin addu'a minar kitabu sunna, ya kawo lokuta wajen 30 da wani abu, da in mutum ya rike su da wasu zamani da wasu gurare, in ka rike su sai kai ta addu'a ana karɓa, mutum ya je ta yin dubu ya ta yin miliyan ya ganka a gabansa, saboda bai san lokutan ba. Shi addu'an ba wai yawanta bane, dacewa ne da lokacin, da yin ta yadda shari'a ta koyar. Ba wai dubu da miliyan a baka sharbi mai miliyan a ce ka je kai ta kaza. Wani sai ya kwaya ɗaya saboda ya san lokacin da Allah yake karɓa, sai a karɓi tasa, kai sai kai miliyan ba a karɓa ko ɗaya ba. Sanin lokutan ne. Isa annabi yake bayan la'asar ɗin na wani lokaci ne kankani, ce amma duk abin da ku gaya Allah na alheri baya dawowa da shi. Kafin asuba daga karfe 3 nan zuwa 5, lokacin Allah yake cewa ina mai roƙo in bashi, kana ta sharar bacci. Ina mai neman bukata in bashi, kana can kana social media. Ina mai neman gafara in gafarta masa, kana can kana yin manshari. Sai an gama rabon gafara, an gama biyan bukatu, sai ka farka kana miƙe an yi sallah asuba, wataƙila ka makara. Muka tafi kasuwa ka ce Allah ya kawo sa'a. Wace sa'a bayan an raba sa'a da daddare? Kasuwar da kake so an raba ta da daddare. Abin da zai kai ka kasuwar, mai bada bukata a kasuwar, ka yi bacci lokacin da yake kiranka. Sai ka je ka kasa kayanka su yi ƙura kawai ka naɗe. Wani kuma sai ka ga sai azahar ma zai fito, yana zuwa sai ga kwastoma na jiransa. Kai kuma tun safe kana fifita ba kwastoma ko ɗaya. Wani ya yi addinin sa, ya sallar sa, ya ƙiyamun lailan sa, ya sha baccin sa, sai azhar ya ɗau mukulli yana tafiya yana takama, yana buɗe kanti sai ga an buga layi ya siyar.
kuma tun safen da baka yi sallah ba, baka yi kiyamul lailin ba, baka tashi kayi farilla ba, Allah bai kawo kasuwar ba. Ai me Allah ake roƙo kafin a je kasuwa. Kasuwar tasa ce. In ya ga dama sai ya tsuke cinikin ko ya hana cinikin. Ka kasa ka share ko ka kasa kai asara. Saboda haka kan mi wasa da addu'a. To wannan addu'a a ci gaba da yinta da azkar yadda aka yi su da yawa a Ramadan. Shine na nawa? Na 5. Na 6 itikafi ne. To su malamai sun ce to ai ba itikafi a bayan Ramadana. Sai Malam Ibn Qayyim ya ce akwai wasu lokuta ai da ake son ka ɓoye kanka. Ɗaya yana maimaituwa a shekara, ɗaya yana maimaituwa duk sati, ɗaya yana maimaituwa kullum. Ana son ka kawwame kanka kamar ka yi itikafi kenan a wannan lokacin, kawai daga Allah ganawa kake da Allah. Wannan lokutan na kullum shine bayan asuba zuwa fitowar rana, awa 1 ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah in yayi asuba baya tashi sai rana ta fito, yace haka manzo Allah yake yi. Yace wannan shine kamar cajin batir dina. Yace in banda wannan da makiya sun kai ni ƙasa. To wannan lokutan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna yana ta addu'a yana ta zikiri tun daga sallar asuba har fitowar rana bai tashi ba, wannan lokacin daidai yake da kamar ya biya biza ya tafi yayi umara ya dawo. To wannan kamar shine itikafin kullum. Na sati kuma shine ran juma'a, in kai sallar la'asar kai zaman ka anan, ka ɗauko ƙur'aninka ko ka ɗauko hisnul muslim ɗinka ko al-azkar min al-kitab was sunna ko kai tawa annabi salati har rana ta faɗi. Annabi ya ce ku yawaita salati a gare ni daren juma'a, ku yawaita salati a gare ni ranar juma'a, domin salatin ku tana isowa gare ni. Kaga wannan ma ana so mutum ya mai da hankali ko bayan Ramadana kakkai wasa da wannan. Sai wanne? Na bakwai umara ce. Ita umara a cikin watan Ramadana daidai take da yin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma annabi bai taɓa yin umara a Ramadana ba. Shi umararsa duk a watan Zulhijja ya ta. Umara 4 annabi alaihi salatu wasallam ya da haji kwaya 1. So da so ake yi kuma tunda kayar umara a Ramadana ka ci gaba da yin umara a sauran watanni ma. Shi ma Ramadana ya koya maka wanzuwa akan wannan. To waɗannan su ne abubuwa guda 7. Shi sa kaga ana gama Ramadana kuma ibadu 3 ne suke biyo baya. Na farko shine fidda kai. Zakat fidda kai ta kono din nan da ake fitar da kwano ɗaya ga kowa. Yanzu an kaddara mu musulmin duniya mu biliyan 3 ne. Amma wanda za su iya yin zakkar kono mutum biliyan